suna harfa kisa, to ki bar sa'insa lokacin baya jira. Yanzu kan na gane so kwarai sarki ne, baya duban wane shi nufin Allah ne. Zuciya kabari ne, shi hali zane ne, shi rabo ajali ne, hasada taki ne. Yadda duka zuwa ne, tambaya shi din ne, dan gini ran zane, na sani kin gane. Lafiya jari ne, darasin azimun ne, ya kamata ki gane sabiri ke nasara. Zana soki nazari waiwayen can fari, sai ki ɗauko haƙuri kisa a layin fari. Dukkanin al'amari in ciki kwai uziri, za a cimma buri zuci za ta yi fari. Rikon alkawari za a wa albishiri, kin ga shi ɗa na gari al'umma ke fahari. Sahiba ki nazari, son kike sani fari, shawara kar ki bari yanzu ga su yi nasara. Tambaya zana miki nutsuwa saranki, wai miye matsalarki ne miye bani miki. Kin san ina sanki so irin na sadauki, ki tunani kanki an kira ni da tafki. Kanki na aje aiki duk cikin bautarki, amma na son ranki ya rufe kallonki. To ni ma zan barki, zan addu'a mai tsarki. Rabbu zai mini ninki don mutunci madara, na ku ne dai sabit na kowa ba wani ba.